mu je. Kai me ya kawo ku nan? Lafiya ko ka kunno kai cikin ofishin yan sanda haka? Wajen mai gidanka ne muka zo. Mai gida yana fama da ayyuka yanzu, ku je sai an jima. Ka gaya masa matarsa ce ta zo. Matarsa ta gobe. Oh, wacce zai aura? Kai kuma fa? Ni sirikinsa ne, sirikinsa na gobe. Oh, sirikinsa? Na gane. To kuna yan gida ne aka yi launin fatar ku daban. Manta da wannan, me damuwarka da haka? Inda ita ce matarsa ta gobe to ni ne sirikinsa na gobe. Je ka gaya masa. To ai kenan. An gaya masa. Yanzu nan zan kira shi. Ku jira a nan. Sunan soyayya ba Hubali, ko dacewa bai da sunan ba. Me kace? A ba da kai nake ba. To ai kenan. Yalla bai, mata kace ta zo tana so ta ganka. Mata ta kace fa? Haka ta ce yalla bai. In tare ma suka zo da sirikinka. Shi ne baki ne ita kuma fara. Basu mun kama da yan gida ɗaya ba. Ce su shigo. Yalla bai ya ce ku je. To mun gode. Kai ma yalla bai yana son ganin ka. Kai me wannan itace ne? Ba itace ba, guduma ce. Na gane. To ai kenan je ka. Amma ga banza kawai. Saboda haka shi babban shi. Barka da yalla bai. Yalla bai sunana Ciku, ita kuma sunanta Priya. Me ya kawo ku nan? To yalla bai dama ta zo ne ta bayyana maka soyayya. Me? Maganganu ne take ta yi kan cewa wai tana son ka, shine. Tun yaushe kenan? Tun lokacin da ta ganka kana tsere da dawaki yau da safe. To tana ganin ka tun daga lokacin shine zuciyarta ta fara kirarin Ganesh. In to kije mazauna wani ni zan da gomi. Ina son ka. Kawai na fara son ka sosai da sosai. Me yasa? Ni ma ban sani ba. Kawai na fara son ka. Kuma na zauce a kanka. Kai ma ya kamata ka so ni. Me yasa zan soki? Kenan jami'ai da injiniyoyi ba sa soyayya ne? Doka ce haka? Babu dai kam. To tun da ba doka, me yasa ba za ka amince ba? Ina da wani nakasu ne? Gashi, idanu, labba duk sun haɗe. Bana da wata tawaya, kuma tsayina ma daidai ne. Idan muka tsaya tare, gani za a yi bin dace da juna. Bare yalla bai. Ba wani abin da ya dace. Tsayi shine komi? Dole da buƙatar ka ji mutum a ranka. Ni na fi son mace mai shigar kayan sari da digo a goshinta, haka zalika da awarware a hannunta, kuma bugu da ƙari na ganta da ɗabi'u irin na mace. Irin ki samsam ba ita ce wacce nake so ba. Maza fice daga nan. Kamar ya? Ma'ana ina nufin bana sha'awar shiga harkar soyayya. Sai da na gaya mata ba a gauraye kunu da shayi, amma samsam ta ki saurara ta. Ya kaji misalin nawa yalla bai yayi ba? Na kuskure sai an jima. Ke zo mu je. Aban za a obi zaki zo ki dawo. Kaga malam Ganesh, ni ba damu ba, ni kawai ina son ka. Kuma na riga na bayyana maka soyayya ta. Baka da zabi, dole kai ma